Ashe haka shigo. Na gama shirya miki komai. Masu kallon mu assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai dimbin tarin farin jini. Wato shirin girki Ni da matata. ni da mijina. Ni da mijina. Ni da mijina. Girki Ni da mijina. matata. Girki Ni da matata. To yau ba zan yi girki mai daɗi ba. Na ka ce mai yau. Masu kallon mu yau idan kun lura akwai kaza, akwai yankakken tumatir ga parsley na yanyanka wato lansir kenan, ga mai sa girki ɗanɗano ga albasa wato abu mai gyara idanu kenan, sannan kuma ga lime, sannan ga cucumber, ga sweet pepper, ga green pepper. Me lime? Lime lemo ne ba lemon tsami ba, Yawwa. lemon nake Lemon, so in ce yawwa. ba lime ba. Yawwa. Yawwa abinda ake nufi da marinated a yi haƙuri ba iya yi bane ba gwanon wasu bane, amma wani yana son ne abu bai san fasararsa ba. Marinated a jika abu kenan. Jiƙaƙƙiyar naman kaza zan yi yau wanda ake jikawa da yogurt, kuma idan muka jika shi da yogurt sai ya ɗau wajen awa ɗaya a jike. To ai awa ɗayan ba barin ka zan yi ba ai a tsaye. Za mu yi mashi sauce, amma sunan sauce ɗin cocktail sauce. Cocktail. Tomato sauce. Cocktail tomato sauce. Kaka bari in yi kuskure mana. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu fara. Ga kazan mu dama mun riga mun wanke. Me yawa. A wanke yake na? A wanke yake da gishiri ma na wanke. A wanke to shi kan. A uwar gida ta tabbatar cewa babu ruwa a ƙasar kazan. Sai mu ɗauko lemon ɗinmu, kun gani, saboda kan ƙwallon ya faɗa. Ƙwallon na da ɗaci wani lokaci, shi yasa sai ki ɗan matsa ɗan kaɗan. Shi fa lemon nan fa ba fa lemon tsami bane ba. Lemon ne. Lemon ne shi ma za ka yi shan sa haka ma a ruwa da safe in ka tashi da safe. Shi ake kira lemon water ko kuma lime water. Lime water. Yawwa, kun ga na sa lemon lemon ɗinmu Yawwa. ɗan kaɗan, babban lemon tsami kenan. Idan ba ki da lemon, in kina da vinegar water za ki iya sa vinegar water. Sai In kuma wanda me? ne amfani da shi kwanaki ɗin nan. Wani kwanaki. Yawwa, sai kuma kayan ƙanshinki. Uwar gida za ta iya amfani da tafarnuwa ɗanye, amma ni saboda Kake tafarwa ne yanzu. jakakke ne kuma ma treated one. Na treated one. Okay, that's good. Za ki iya sa, ya danganta yadda kike amfani da. Gaskiya kuɗi na amfani sosai. Ina kokari. Sannan kuma ga curry powder, To. mai ba girki kala kuma ya ba shi ƙamshi. Wannan kuma ɗanyen mangwaro. Ɗanyen mangwaro. Sai ki ce a taimaka min. Ɗanyen mangwaro Aka daka shi? shi ne na sa aka kawo min shi daga Amnet Palace. Oh, Amnet Amnet Palace ɗanyen mangwaro sai aka yanyanka, bayan an yanyanka sai aka shanya, bayan ya bushe sai aka daka. Shi ake kira raw mango powder. To me amfanin sa a girki? Dukkan dai saboda ya bada armashi ne. To zama na san da abin da ba zai amfana ba ma ba za ki sa shi a girki. Wannan shi ma spices ne. Okay. Spices ne, Wasu kayan abubuwan ƙamshi ne da aka kuma haɗa. yana ba girki Na ɗanɗano gane, na mai gane. zafi. Saboda shi ma yana taimaka da ɗan adam a jiki. To sai kuma me? Sai kuma black lemon powder. Black lemon powder? Su suka sayan da suke haɗa shi, amma ni black lemon powder ake kira shi. To shi ma ɗan kaɗan, a pinch of it. Shi ma akwai ɗanɗanon da yake badawa. Sai kuma me? Sai kuma Cameroonian pepper. Me Cameroonian pepper? Wannan yaji na 'yan Cameroon ba na 'yan Najeriya ba ne. Ba shi nake sawa a farfesun kan busurun da nake yi ba, kana Yake cika ji ƙamshi. daɗi yana ƙamshi. To shi ma kaɗan za ki sa. Dama to kika zuwa na zogale a ciki? Ya ki shiga da cokali. To. Sai kuma black pepper. Black pepper dai 'yan uwa na kwanaki na gaya muku na ce masoro ne. Za ki iya siyo masoro in za ki iya wahalar ki daka shi. Shi ma akwai ƙamshi da ɗanɗanon da yake ba abinci. Yawwa, sai kuma garin yaji wanda turawa suke kira red chili. Wallahi Allah kamar zan yi atisha saboda kayan yaji ne yawa. Yar hamakallah. Gashi nan na ɗan sa. Aha. Alhamdulillah. Yeah. Wani gida sai ki ɗan rinka kaucewa haka saboda kai ki sa ma abincin ki jams. Bayan jams ma kai zama jagorous. To, kafin mu zo mu kwaɓa wannan bari in mai da kayan aiki na.
saboda kar gurin ya zama raw. Uwar gida sai ki dan ɗauko cokalinki. Ni fa na san dalilin da yasa nake sassokewa haka. Okay. Ina son abin ya shiga ne sosai. Shi ya haɗin. Ya haɗin? Kayan haɗin ba? Kayan haɗin? Ya shiga sosai cikin abin. Kar mu manta sai mu ɗauko mai ɗanɗanon mu iya adadin da muke so. To a wannan lokacin uwar gida abin da ya sa na bar yogurt a robansa saboda uwar gida ta gane cewa ko ɗan 70 ne ko ɗan 80 ne ko ɗan 100 ne za ta iya amfani da shi. Yogurt kawai dai yogurt, ana son yogurt. Da a ce an ce madara ne to kowane irin madara sai amfani da shi, amma yogurt ne. Sannu sai ki ɗan sa yogurt ɗin ki ɗan kaɗan. Kin ga adadin wanda na sa. Da kwana zai yi ne duka za mu sa. Marinated chicken with yogurt. A nake koyo wannan. Kai ka san ni inda nake yawan zuwa India ne. Yawwa. Yau ga ma India. Yawwa. Ina. Da a ce zai kwana to shine tandoori chicken. To tandoori chicken. Yes. Okay. Ma riga mu haɗa abin da za mu haɗa. That's good. Sai kuma me? Sai mu samu cover. Mu cover ne shi. Idan aka yi covering din su mu aje shi a gefe guda haka. To yanzu kuma a gefe guda kamar minti na. Rufe shi za a yi sai ya kai kamar awa 1 ko awa 1 da rabi. Amma dai ana so ya jiku ya kai awa 1. Ka gane? To maimakon in tsaya in cika ka da surutu. To yanzu za mu yi cocktail sauce. Cocktail sauce. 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 Sauce ba sauce ba. Okay. Sauce. To kun dai ga na kawo clean frying pan ɗinmu na ɗaura. Cocktail sauce. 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 Dan Allah ka kasa a ɗauka. Mai ɗan kaɗan za ki sa uwar gida ko amarya, ɗan kaɗan ya isa. A pinch of it dan Allah ba Umaira sashi a can. Sauce ba sauce ba. Yawwa. A kan manta saboda mai ƙasin ba ya tasa ni a gaba. Wannan ana kiransa ganyen rosemary. Wasu suna kiransa thyme. Ɗan kaɗan za ki sa. Ƙamshi da armashi yake sawa. Za ka iya mai da inda na ɗauko shi. Cocktail sauce. Yawwa. To ba ni bay leaf. Yawwa. Cocktail sauce. Ƙanshinsa kawai muke buƙata. Saboda in za mu ga za mu abin nan ma za mu cire shi. Sai kuma me nake buƙata? Yawwa. Cocktail sauce. Ina buƙatar wannan. Sannan ina tunanin ya riga ya yi zafi sai mu zuba tumatir ɗin. Ina fata uwar gida ta ga yadda na yanka tumatir na gwandara. In kin ga dama za ki iya yanka shi ƙanana, albasan ma gwandara. To wannan shi ba yanka shi ba? Yawwa ba yanzu nake buƙatar ta ba. To sai ya ce. Wannan. To kuma wanda sai a yanka mishi ko? Yawwa. Yanka min su ke Ina yankin komai sauki na abin ne. Saboda na san baka iya ba ne ko an taɓa irin sha da gori. Ya zan yanka shi? Zan yanka ne kuma. Yanka koya ka yanka shi markaɗa shi zan yi. To cocktail sauce. Uwar gida kake bashi shi kaɗai akan wuta ki ta steering din shi wato kina jujjuyawa ke. Kuma kar ki manta uwar gida on a low flame. Low flame yana nufin cewa wutan ya rinka ci a hankali. Yau wayar min da wani ai na san ka iya girki. Zama da madaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Sannan ga ni ba girki kala da kuma armashi da ƙamshi. Na wani gaya musu kala. Ai shi ne ma a bayan kamara. Kai ya samu kala. Ya kike so dungura. Ko yaya yi sauri saboda lokacinsa ya fara kullewa. A'a ba ƙanana ba. Dafa shi kamar hudu ma kawai za ka yi. Me yasa na tambaya?
Ka ji ƙanshi ya fara bugun hancin ka ba. Ban ji ba. Na mai ba ne kasun ba. Sai ma na ƙara aure. Allah ya bada sa'a. Ni dai in za ka auro 'yar gidan Dangote. Ko 'yar gidan Mangal. Ba da aure ne. Me yasa saboda kai talaka. Da haka kawai ka haƙura. Kuɗi na canji na a gurin su. Ba ma ka da kuɗin su. Amma ba komai mun gode ma Allah. Masha Allah. Muna raye muna ci muna ƙoshi. To yanzu ka fere mun wani. Muna cin halal ɗin. Yauwa. A ferewa ɗin daye wannan. Amma dai ka zabtare min yadda kake zabtaran doya. Yanzu in raba shi biyu? Za ka iya dukkan nake so amfani. Zancen da nake a cire ɓawon ne koko da ɓawon. Ɓawon za ka zabtare min. Filin. Ka ɓata mu. Wata sani wurin ne a sterilization. Haka ne. Saboda kitchen ɗin mu is sterilized. Sai kiga wasu sun bar wai saboda sun gama wanke-wanke. Kin gane? Za su ba wasu kofi na kitchen. Bayan kwana uku. Masu kallon mu ga fresh pastry sun bar shi za mu sa a ciki. Bayan kwana muka riga muka yanyanka. Bayan kwana uku. Kawai su zuba abinci a ciki. Kofi ko kwano. Da kofin da kwano zai ci aitin da sun riga sun wanke sun sa. A ya kamata a kuma ɗaurayewa a ciki. Wani za ka zama da zai Allah ne ke bada lafiya mu kuma ka ce mu kiyaye. Kuma mu tsafta. Tsafta. To, uwar gida yanzu zan kashe gas ɗin. Kin gani babu wuta a kai. Za mu bar shi ne ya sanyi. Idan ya sanyi sai mu ɗauko blender mu. Masu kallon mu zan juye shi a cikin roba. Na ga ba zai yi sanyi da wuri ba. Sai in sa shi a cikin freezer. Kaga zai yi saurin yin sanyi. An fi son sanyi ne? Sai an fi son yin sanyi saboda kai ya ɓata blender. Gaba ɗaya a haka niƙe shi zan yi. Ya yi laushi lugui. Masha Allah. To, taimaka ka sa mana shi a cikin firiji. Ya bare ku. Don Allah ka bari ya bari. Kai ana magana alheri kuma sai ka abin. Yanzu sa a fridge? Ka sa a freezer can sama gidan kankara. Muna so ne da yi sanyi saboda blender din sa zai a cikin wannan ba wai yadda na shi aka yi. Da na zamani. Da dage na zamani kin san da iyayen suna amfani da wannan dutsen. Wanda yarba suke kiran shi olota. To ban tambaye ki ko yarba ne ko koko abin nan ba na ce. Yarba suna kiran shi olota da shi ake yi a ƙauyen. Ni dai na san ni dai bai rabon Kano ba tunda a Kano aka yi. To na ji bai rabe. Ba wani kalan dangi ne.